duk wani aiki da ka sani, duk wani abu da ka aikata wanda yake wato ba shi da kyau, to tauhidi idan kana da shi Allah maɗaukakin sarki na iya kankare mashi. Amma idan kana da shirka da ƙaramin zunubi da babba duk sai Allah ya rubuta masu wallahi. Saboda haka tauhidi shi yake ainihin wato samarwa da ɗan adam karɓar aiki ba tare da an samu wata damuwa ba. Abu na 11 shine duk wata aya da ka sani a cikin Alƙur'ani, duk inda ka shiga ka fita sai kaga ta koyar da kai wani abu na tauhidi. Yasa wani yake cewa fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu wahidun. A cikin komai da ka sani akwai wata alama, akwai wata aya da take nuna maka cewa lalle Allah kwaya ɗaya ne, shi kaɗai ya cancanta da ainihin wato bauta. Abu na 12 shine huwa sababu at-tumaninatu was-sakanul qalbi. Shi tauhidi shine sababi da kuma ainihin wato as-sakanul qalbi, wato nutsuwa da yayewar bala'i da musiba ga ainihin wato rayuwar ɗan adam. Babu wani abu da yake gusar da masifa da bala'i da tashin hankali wanda shine muhallin shahidinmu a cikin wannan hutubar tamu jama'a. Ba wani abu wanda yake yana gusar da masifa da bala'i da tashin hankali sama da tauhidi a duk duniya gaba ɗaya. Abinda al-Imam Ibn Sarhan ya faɗa kenan. To sai wannan ya nuna ashe kenan waɗannan matsalolin da muke ciki da damuwoyin da muke ciki da matsalolin da suka rugunsumo kan al'ummarmu da abubuwan da muka rasa ina za mu sa kanmu, wallahi idan ka ce babban matsalar ita ce mutane sun ƙi su kaɗaita Allah ne, sun ƙi su yarda da cewa Allah ne abin bauta 100%, domin shi komai kana iya yin sa sama-sama Allah ya karɓa, amma banda tauhidi shi so ake ka yarda ga baki ɗaya. Yasa yace udkhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaytan. Ku shiga addinin musulunci, ku zama masu tauhidi, ku zama masu aqida kan gaba daya, kar ku bi zane-zanen shaytan, kar ku bi zane-zanen shaytan. Kuma ka'idar shine duk lokacin da ka rike wannan tauhidin, to a lokacin Allah ke karbar ayyukanka, a lokacin kuma karɓar ayyukan suke samar ma da mafita. Yasa yace man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun, sai yace me falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, sai yace wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'maluna. Duk mutumin da ya aikata aikin kirki, aikin alheri, mutum ne namiji ko mutum ne mace, yana mumini, kaji ka'idar wa huwa mu'minun, kaga wa huwa sahibut tauhidi kenan. Ba wai aiki ba, a'a aikin sai ya samu alaka da ainihin wato kadaituwar Allah a zuciyar bawa. Wallahi in bai samu wannan ba, in kafi gireda, in kafi kamfanin trayector aiki, na rantsi da Allah zaka yi kuma duk aikin ban zaka yi. Yasa Allah sai kafa ka'idar wa huwa mu'minun, kana mumini. Min ma'anar iman shine at-tasdiq wat-tauhid, mutun ya kadaita Allah, ya yarda da shi, ya amince da shi, duk rayuwarsa ya zama babu abin da ake zargin sa da shi na shirka. To Allah ya ce in wannan ta faru, Allah ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, wallahi tallahi sai mu maka rayuwa mai dadi. Domin wannan lamun din lamul qasam ne. Sannan ba wannan ba, bayan kai rayuwa mai dadi a wannan duniyar, Allah ya ce wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'maluna. Ka je lahira kuma zaka samu mun cika maka aikin ka da ladan ka da mafi kyawun abin da ka aikata mana. Idan abu 100 kai zaka samu 1000 ko miliyan 1 a gurin mu. Idan abu 1000 kai zaka samu biliyan 1 a gurin mu. In kai miliyan 1 zaka samu trillion din su a gurin mu. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'maluna. Za mu saka musu aikin su da mafi kyawun abin da suka aikata mana. To me kake jira bawan Allah? Ba abin da kake jira. Yasa a wani guri yace wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Ku nemi gafarar ubangijinku, mahalicinku, sannan ku tuba zuwa gawa, zuwa gare shi. Sai yace me
yumatti'ukum mata'an hasana wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlahu. Allah ya ce zai muku jin daɗi, kyakkyawan jin daɗi, kuma zan ba wa kowa falalarsa, ba wanda zai rage wa jin daɗi wallahi. To kawai tambayar anan shine, dan Allah da ni da kai mun yarda cewa waɗannan bala'o'in sakamakon su shine barin waɗannan abubuwan da muka ambata? Babbar matsalar shine in baka yadda ba akwai damuwa ballantana, domin sai ka yadda ne zaka zo kai aiki da abin da aka faɗa ma, amma duk lokacin da aka gaya ma sai ka zama kana kokonto kuma kana ganin cewa abin da aka faɗa maka ba daidai bane ko kuma baka yarda ba, to har yanzu akwai damuwa tattare da kai, kuma sannan abin da kake so ka cimma ba za ka cin masa ba.